ƙadiriya muna cewa nasiriya, amma ina ƙadiriya ina nasiriya ayyukanmu? A cikinmu mutum nawa ne abin nan da muke faɗa muna cewa ƙadiriya waye ya san ƙadiriyar a cikinmu? Muna cewa nasiriya waye ya san nasiriyar a cikinmu? ‘Ya'yana da jikokina Allah ya musu albarka. Ga su nan kullum cikin ɗauki ba daɗi nake da su. Saboda me ya dawo nake wannan ɗauki ba daɗi da su saboda ba su fahimci ɗariƙa ba. Saboda ba san ɗariƙar ba. Hanyar da nake bin suke biye da ni a cikin ta ba su san mecece ita ba. Kullum hankalinsu yana tashi akan wata irin riga zan saka. Wani tsin ma za su daga ido su kalla a jikina. Kullum hankalinsu wani kyale-kyale za su hanga su gani a daura da ni. Wace ƙawa wani ado za su gani irin yadda suke gani a waje kaza, irin yadda suke gani a waje kaza, irin yadda suke gani a waje kaza. Amin. To da haka sai da tsinci kaina ni abin tausayi su abin tausayi. Sai na tausaya musu. Ba su san tafarkin ba. Ni kuma suna tausaya mun suna ganin kamar ba a waye nake ba. Daga ni abin tausayi a wajensu, su abin tausayi a wajena. Ai ba kyalkyalen tufafi shi ne abin izina ba a wannan tabarkin da muke bi. Ba dattin kayanka ko kasancewarsu tsumma ko kasancewarsu ratattakakku ba shi ne abin duba ba a tare da kai. Libasun taƙawa, libasun taƙawa shi ne abin duba, ba wannan kyalkyalban zan ba. Me a zuciyar, me a ran, me aikin, wannan shi ne muhimmi. Ka sa rigar da ta fi ta kowa kyau, ka sa hular da ta fi ta kowa kyau, ta fi ta kowa tsada, ka sa takalma da suka fi na kowa tsada. Idan zuciyarka ta zama kamar kwatanni da mai kayan zai amfani ka. Sunan ka kurin kwatami a cikin alhariri, amma saka kayan tsummokarai ratattakakku ka gaba ɓarɓa da kai, zuciyarka in Allah ka ne ke ganta kal ya ganta fes. To zinariya kenan a cikin ratatattakakun kaya, zinariya kenan ko lu'ulu'anya a cikin tsummokarai. To yanzu in za a ba mu zaɓi wani za mu zaɓa, mu zama lu'ulu'i a cikin tsummokarai ko mu zama kwatami a cikin alhariri. Da mai hankali wanne ne abin sha'awa? Ka zama ka tafi cikin alhariri ko ka zama lu'ulu'i a cikin ratattakakku? Na tabbatar mai hankali zai zaɓi ya zama lu'ulu'i a cikin tsummokare, amma mai hankali ba zai zaɓi ya zama kwatami a cikin alhariri da ƙyalƙyal banza na zinari da azurfa ba. Maimakon tufafinka
ka sa na alhari kai kawa da zinari da azurfa yi ƙoƙari kai ka zama zinariya yi ƙoƙari kai ka zama lu'ulu'anya in ya so kowane irin kayan za ka sa sai ka saka in ka ga dama a lokacin da ka zama zinariya a lokacin da ka zama lu'ulu'anya ba abin da ya sha maka ba abin da ya dame ka kayan da suke jikinka tsumma ne ko alhari ne ba bambanci ba kaya za su yi ka ba zuciyarka da nafsinka ita ce kimarka ita ce za ta yi ka ba kayan da kake sanye da su ba kayan da kake sanye da su ba su ne kimarka ba ba su ne darajarka ba me zuciyarka ta kunsa me ranka ya kunsa shi ne darajarka tun Allah ya gama wannan inna akramakum inda Allahi atqakum